ministaman petre mamman sani Muhammad Yusuf ya kaizi arah mahakar mai taga dem jahar dipa ya inde gani ma idan saci gaban da ayyukan bututun man petre ne jar binin ke kara samu a jamhuriyar Niger tabbas dai kullun ana samun ci gaba a wannan hakokin man petre a bangarorin ana miki addu'ar ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan arziki ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar Niger Yama kasar mu Nigeria ya ba mu shugabanni na gari amin suma amin